Yaran kasar mu aikin ka ne. Yaran kasar mu aikin ka ne. Farka na sanya Allahn sama ka kare kasar mu ya mai duka. Muna lallame muna addu'a muna ta salati gun mai Makka. Yaran kasar mu aikin ka ne. Babata ne ka ganshi izzar mu ne muna yin tinin shi ko yaushe ne. Yaran kasar mu aikin shi ne. Yaran kasar mu aikin shi ne. Kai da aljanna ku zo gashi na. Babata ni zo nan tana in za mu ganka murna muke mugu ya ganka ihu yake. Yaran kasar mu aikin ka ne. An ce waiwaye a dan tafiya a da sai mu lashi tsanwar miya ba mu babu butun taliya amma yanzu gashi mun yoke ba abun shugaba du'ayi muke. Yaran kasar mu aikin ka ne. Addu'a ta ka karkarin lafiya ina yi ta na riga na iya muna nan cikin kasar Libya a nan bangaren azaba ake. Yaran kasar mu aikin ka ne. Babata ne ka duba yan Libya duk da dama suna tambaya sakon mu ka riga ka jiya ko kawai misali ake. A gaban baba yan maza sun gaza da sojoji masu siffar guza wakar ku gataran na aza mu ne da sasa duka muke a nan bangaren hukuma muke. Yaran kasar mu aikin ka ne. Ya mutanen Faransa ihu suke ana can wajen azaba ake ko yau Faransa ta yi cicciga ta ce yau kawai da mu ne take haba baba ba ka san tsangwama mu ɗauran su to uban wasu ke. Yaran kasar mu aikin ka ne. Kuɗaɗiya masu siffar daba kuɗaɗen kasar mu ai sun raba haba baba sai a musu hukunci muna so mu ji su yi suke. Yaran kasar mu aikin ka ne. Iyari gangar sasa nake anan sabaha mu alahi muke muna so mu ganka koya kake anan bangara bibi kake. Babata ne abila yake Allah tsare ka gaban ka da baya da rage maka kaya to makiya mun bar ku a baya. Babata ne du'ayi muke mu ma kanka yaki muke. Yaran kasar mu aikin ka ne. Gangara saska abar mu a baya da kiɗa na garaya. Babata ne du'ayi muke ga mu gaban ka kirari muke. Allah ya sa aljanna makoma ba kai ba fama a da dukkanin mabiyanka. Babata ne du'ayi muke. Yaran kasar mu aikin ka ne. Da mutanen Faransa karya kuke ina mai zuwa ya zo mun dake dama a can kusara kuke. Yaran kasar mu aikin ka ne. Kai muna shan jini muna shan tafi muna cin kashin uban mai kafi daular kasar mu iba muke. Yaran kasar mu aikin ka ne. Mu yan Nijar sai Babata ne sai Babata ne in dai ba ka san Babata ne durin uwar ka kowa kake. Yaran kasar mu aikin ka ne. Yaran kasar mu aikin ka